aka ci biskit aka more. Kai. Sun zo mana da shi. Aljanu ne suke ta rigima to sarkin aljanu ya raba su sun kira guwa suka nuna taurin kai. Shi ne je kamo su ya zuba fata. Ni mata wace ta kawo ni. Me ɗaki na ce ga ta nan. Ta yi mafarkin ta haifi jaka. To shi ne muke kokwantar ya za a kasance sunan yaron. Na ce ban sani ba. Zai man yado zai zana ma komai kuma za ka gani. An gama. Na yi ba ta shira ce mai barka da fitowa. Ba ni muka yi? Malam Bako. Alhamdulillah ya ɗawainiya da mutane kuma. Mata ta ce sai mafarki ta haifi jaka. To shi ne muke kokonto sunan da za a ba wa wannan abin da ta haifa na ce ban sani ba. Mu zo mu tambaye ka. Kuna garin nan? Kuna raye? Wannan abin da mai sauƙi mu. Mu mutum ko mutuwa yi ba ta hanyar da ya kamata ya mutu ba muna buga muke gano mutuwarsa ta ina ya mutu. Jaki da jaka. Jaka da jaki sun zo Barka dai. jaki da jaka. Na ji kuna ta wani magana jaki jaka me yake faruwa ne? Wasu jahilai na ne suka zo. Ya faru? Ni ne nake kokari na gano an haifi jaka jiya da daddare a gidan jaki. To shi ne nake so in gano sunan wannan aka haifa. Ƙasa dai ta nuna min ga jaka a ɗaure. To abin da sunan ɗan da aka haifa nake ta yunƙurin ganowa. Kuma ga abu a bayyane in namiji ne sunan ɗan jaki kuma mace ce sunan ta ƴar jaka. Kuma ya kunta kuna ta wani tibi kuna. Haba! Ai ina ɗan ɓoye muku ne. Abin da yake faruwa. Ban fahimta ba. Menene? Abin da yake so ya fuskanta da ka san ilimi ko biyu. Na gano cewa jaka ce ta haifi jaki. Kai ƙarya ne. Matar tawa in kashe sadaki in biya dukiyar aure an aure ta a ce mun ba jaka ya aure ba dan Allah na aure bil adama ce. Kar ku ƙara yin matar ta jaka aikin banza aikin wafi. Za mu iya rigima da kowai. Kaga. Ƙarya ne. Kaga. Ke tashi mu tafi. Kaga. Menene? Kaga duk wannan rigimar da kake? Ba da kowa kake ba aljanu su suke wannan fasara. Mada kuwa ta To ban gamsu da ita ba. Mada kuwa ta kusan cin In za mu tafi a tare mun hanya. Amma ka san aljanu ya fi kauka. A tare mun. Yadda na zo ni ai mu bi nan kuma. Ina da mala. An mutum ya tare mun hanya. Mada kuwa ta kusan cin uwarsa. Aikin banza aikin wafi. Mu tafi Allah. Kai dan jaka. Kai mijin jaka. Ƙarya kuke. Ka gaida jaka. Kuskuru ne. A ga irin wannan. Ai ba ka safi aljanu suke hawa kansu ba. Ai mada kuwa ta farko irin wannan ce da ta zo. Ka manta dan lita a gindin tsani aka haife shi. Ya fi wannan tsayi ne? Mada kuwa zuwa da ta farko ai kamar wannan. To ai wannan da kake ganin sa dan gidan Sani Ceri ne asalin sa. Sani Ceri wannan aminin zina. A gaida jaka. Rabu da hiji.